Kai jama'a, na rantse da girman Allah, ban taɓa sauraron mutum ba in tsare shi da kallo in ji ina shirin karkewa da hawaye. Na rantse da girman Allah ga shugaban ƙasa ga Abdurrahman Chani. Mai suna dai gwamnati bawon gwamnati da ake haskuwa wanda suka salwanta ko irin tsohin nan gaishe. Tsakani ga Allah bawon Allah na san ƙasar can kamar da ajali. Amma mu ne ni wallahi baƙin mutum wanga da kake ganin shi ane shi sai shi baƙin mutum wanga wallahi ane shi sai shi. Na farko in zana muku Baba Chani ya yi ƙarhin kuɗin kishi ya juyo mulkin nan, ya yi ƙarhin makamin da zai kare kai ne gida ne, ya yi ƙarhin ruwan sha, ya yi ƙarhin wuta, ya yi ƙarhin abincin ci, ya yi ƙarhin sutura, ya juyo mulkin nan. Kuma so goma in ya zo ya magana shi ba shi yaka cewa ba, ƙasa ta yaka cewa, kuma 'yan Nijar ɗin nan da yaka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma a haka wai akwai masu kahewa su zagi shugaban ƙasar ga dan siyasa nan da kace kana so. Mu bamu hana ka kaso dan siyasa da kake so ba, bamu hana ka shi ba. Ƙasar ka ce shugaban ƙasar ka, ko ba ka san shi in yi wani abu ka zo ka yaba. Ka duba hanyar nan da ake cewa da Baba Chani ke magana ta tsaranawa ne ko ina ne ta wajen tawakin nan, mu ba mu san wannan wuri ba, amma mun ji lokacin da dauki alƙawalin wannan abu hanyar nan an kare ta shi. Ire-iren su mai dalili da magoya bayan bazun banga mutum ɗaya wanda ya dushin kina ma aikin nan da aka yi ba. Ƙasar ka a zo a mata aiki, wai garin kin wannan gwamnatin wai ba za ka kuwa ka yaba ba. Ka ga garin kin gwamnatin ka dawo kin ƙasar ka. Bakin mutum annan. Dan siyasa nan da kake so ba ha aljanna zai kai ka ba. Dan siyasa nan da kake so ta iya ma in yana nan kan mulki ko ɗaure uwarka ko ɗaure ubanka ko ya ɗaure ka. Kuma ka san wani abin da yake ban mamaki, da suke cewa sai bazum ɗinka, da suke ɗaukan makamai suna cewa a saki bazum. Ka duba ka ga 'yan ta'adda ne ashe nan suke bayan bazum ɗin, bayan 'yan siyasa suke bayan su, suna cin amana 'yan Nijar, suna cin amana ƙasar Nijar. Abin da suke samu yanzu abin nan sun bar samun shi, ba dama sata ko kuma ba dama a yi zalunci. Sun bar samu sun gudu sun koma cikin sahara, sun koma cikin duwatsu, suna ɗauko makamai suna nuna a saki bazum. A ci gabar sace-sacen da ake da irin ta'addancin da suka saba. Yanzu wannan dama duk babu ta. Wannan gwamnati Allah ya tsare mana, kuma wannan gwamnati Allah ya sa kuma an yi maganin wannan abu. Kuma kai bakin mutum, Faransa din can da take saka kai baki ne, yan uwanka ne bakake kake kashewa. Su babban takaicin da su abinda su Baba Chani ka magana, Faransa din suke so su ta hito su buga da ita, su buga a buga da ita Faransa din. Amma wai ku bakake ku ne ake ba kuɗi ku zo ku kawo ma ƙasar ku hari, ku kashe yan uwanku, ku kashe ƙasar ku da ƙasar ku wai garin san mutum ɗai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakin mutum wanga da kake ganin shi, bakin mutum wanga da kake ganin shi wallahi an ne shi sai shi. A zo a yi abab yanzu shi nan ƙasa ga da muke ciki ta Libya kinka, wallahi wuta ba ta yin awa 12 an ɗauke ga zahin da ake. Duk wanda ke cikin ƙasa ka tambaye shi ya zahi ka da zai ce maka zahi. Amma sai su cire wuta, ba za ka jin wani ya hau social media yana zagin wani farin mutum yana zagin gwamnati ne ba, sai mu baƙaƙen wata zagi. Kuma in aka ba ubanka mulkin nan bai iya ba, in aka ba uwarka mulkin nan bata iya ba, in aka baka mulkin nan baka iya ba, kai kana nayi ka libe bayan dan siyasa, kai din kana kari. Dan siyasa bai kai mutum aljanna, ba zai baka kuɗin da zai yayi maka talauci ba. Kenan mu ba mu hana ku so wanda kuke so ba, ku so shi wanda kuke so, ku so shi. Amma in siyasa ta tashi ka so ka ce wani kake so, wannan gwamnatin da ta shi ba dan siyasa bane ba, ka zo ƙasar ka ci. Ba shi ɗaya bane ɗan ƙasa, amma shugaban ƙasa ga in ya motsa baki 'yan Nijar, ƙasar Nijar, 'yan Nijar, wai kana nan kana cewa shine abokin adawa ko din ya juyu mulkin wanda kake so. Ka manta da uwarka mutuwa ta yi, ko ubanka ya mutu, ko kuma wani naka ya mutu, kuma duk kowa ya ɗauki kaddara. Sai kai kaɗai din kana mutunan banza, mutunan nan ma da yanzu an saki bazum. Ku magoya bayan bazum wallahi duk kuna ku kai bazum yanayin da yake ciki. Duk halin da kuka bazum na ciki wallahi ku kuka sashi. Kuma ko mu ba mu goyon bayan a sake shi. Wanga mutanen da suke dauko makamai suna cewa a sake shi, in aka sake shi koma da ta kasa a zan kiruruma, su dauke su kai can farata a zan kiruruma 'yan Nijar bala'i.